Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 5. Harbi da samomi suna cin ofishin dakta. Kwatsam suka ji wannan mahaukaciyar ƙara da Afnan ta yi. Take Arabi ya saki da ke hannun shi tare da kwasa da gudu zuwa ɗakin. Samomi ma a gurguje suka nufo ɗakin suka fice daga cikin ofis ɗin domin su je su ga abin da ke faruwa da 'yar tasu. Aiko suna zuwa sai ga Afnan kwanci, kofa ta faɗo mata yayin da kulob ɗin da ke mana a cikin ɗakin domin ba ta haske shi ma ya faɗo a saman kanta ya fashe sai jini ke zuba. A gigice Ari ya ɗaga ƙofar sannan ya jinginar da ita jikin fanko. Abin da ya gani ya firgitar da shi, cikin shi ya tsuma yayin da ƙwaƙwalwarsa ta kasa ɗaukar zuciyar shi kuma ta shiga dukun uku kamar za ta faso ƙirjin shi ta fito waje. Cikinsa na ɓari, haka ya sa hannu inda bananar ta take, sai fama bugawa take da ƙarfin gaske. Gabaki ɗaya Afnan ta ji wa jikinta ciwo a wurin, hatta kaciyar kaca-kata da jini saboda murza da ta dinga yi. Haka ya sa farshen ta dinga caccakar bananar shata da zai do arafe game da buɗe su a hankali a kanta, yayin da hawaye suke fama sunanuwa daga cikin idanun nashi. Nan take ya marasa mai zai yi, so yake ya ɗaga ta daga gurin amma ya kasa, saboda har ga Allah ba zai iya jurar ganin ta cikin wannan hali ba. Muhimmatu na a wannan lokaci tare da su ma likita ne kokarin karasowa wajen, da haka da sauri ya sauke rigar jikinta yana mai dandake gilashin da ke idanunsa yana mai goge hawayen da suke zubawa daga cikin idanunsa. Kallonsa Arabi yana mai faɗin, dakta ka gani ko? Ka gani tana ƙoƙarin kashe kanta. Mun shiga uku. Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wacce jarabawa ce haraka? Afnan, kada ki kasa cinye wannan jarabawa da Allah yake jaraba ki da ita. Me yasa zaki haka? Hannu ya daga ta kacokan tamkar ya ɗauki jaririya, ya ƙara sa saman gado da ita ya kwantar da ita tamkar yadda ake kwantar da ƙaramin yaro. Zama ya ɗora ta a saman cinyarsa yana mai tallafa da kanta dan ya kasa ajiye ta a saman gadon. Jiye kamar in ya sake matsa da kusa da ita dan ta farka za ta iya yin wani abu da ya fi haka. Da ita kuwa cike da mamaki yake kallon shi yana mai faɗin, "AR, ka je waje. Za mu duba lafiyarta." Allah dakta babu inda zan je. Ban fahimce ka ba. Ban fahimci cewa ba inda za ka je ba. Akan me? Ni ban yarda da kai ba. Na san cewa Afnan za ta iya tashi a kowane lokaci, kuma idan ta tashi ba za ku iya yi nemo wani ba. Sannan na san cewa a duk lokacin da ta tashi za ta nemi biyan bukatata ko ta halin kaka. AR, kana min kallon iska ne? To ni zuciyata ba haka take ba. Sannan sahabi, Ari ya faɗa yana mai kallon sannan ya ce, wallahi ka ji da kunnen basira. Babu inda zan je, saboda idan ta tashi za ta iya cakumo ka, kuma ai ba faɗo min za ku yi ba. Ko me za ka yi mata, a yi mata a gabana, ina ji ina gani. Shikenan to tun da ka ce haka. Ka je ka jira ni, ina zuwa. Bar na je na samu dakta, sai a ɗauke ita mahaifiyar ta daga nan. Ok? Abinda Ari ya faɗa kenan, ya sake mai da kallonsa ga Afnan da ke kwance a saman cinyarsa, idanunta a lamshe. Ta daktan ya daga cikin ɗakin, kai tsaye wani ɗaki aka ba wa Momi. Bayan an kai ta ne dawo ɗakin da Afnan take, har wannan lokacin Ari yana zaune dauke da ita a saman hannun shi. Hakan ne yasa daktan ya ɗan yi kwafa a zuciya yana mai faɗin, wannan yaron ba ƙaramin mai taurin kai ba ne. A fili kuma ya ce, za ka iya kwantar da ita aiko? Zan iya mana, amma don fita dai babu inda zan je wallahi, na dai faɗa ma. To AR, me kake nufi ne da haka? Tun da zafa na ji kana ta wani kunkuni, na sake cewa ka fita ne? Baka ce na fita ba, amma farko ai ka ce na fita. Dakta na cikin maganar, ya ji wayarsa da ke cikin aljihu tana ƙara, da sauri ya sa hannu ya ɗauko yana kallo. Wayar da Arif ya wullarce a asibiti a ofis ɗin shi saboda tsorata da ƙarar da Afnan ta kwala. Karɓa ya daga tare da sallama.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kake? Lafiya kalau Kamal. Ya gida ya kuma fushi da ni. Yar dariya Kamal daga can bangaren sannan ya ci gaba da cewa wane ne fushi da babban abokina? Ai ban isa ba. Haka ne mana. Ko dai yanzu ma kira kai ƙara ci mun mutunci. Ya magana mai ɗan shan ƙamshi. Shiru Kamal ya ɗanyi kafin da bisani ya ce, ya mai jiki? Ina ruwanka da lafiyar karya kuma yar luwaɗi? Ai bai kamata ma ka tambayi lafiyarta ba. I'm so sorry abokina, a bar dan Allah wannan maganar. Kawai ba na son ana taso da abin da ya riga ya wuce. Ni kaina na yadda damar abin da na aikata maka, amma ka yi haƙuri don Allah. Jikin Arif ne ya ɗanyi sanyi, na haka ya ce da abokin nasa. Duk wani ɗan adam ai ajizi ne. Da a ce Ubangiji baya yafe mana kurakuran da muke yi, ai da tuni mun daɗe da halaka. Dan haka ni ma na yafe maka laifin da kai mun duniya da lahira. Amma Afnan kuwa, ka je kai da Allah akan kasafin da kai mata. Ko dai ka zo ka nemi yafiya a wajenta ko kuma ka jira mutuwa, sai ka gaya Ubangiji ranar da ka ganta tana aikata zina, sai an jima. Ba tare da Kamal din ya bashi amsa ba, ita ya kashe wayar. Dakta ne kalle shi na mafaɗin, abin da kake fa samsan bai dace ba. A ce ka zo kan mara lafiya, kana ta faɗar maganan gana, bai kamata ba, wannan karya dokar asibitin na ce. Dakta kenan. Komai za ka ce fa sai dai ka ce, amma ba zan fita daga cikin ɗakin nan ba, wallahi ka ji ma na rantse ma. Ina nan tare da matata, ni zan yi jinyarta da kaina. Ai dama ni ban ce ka fita ba. Gaba ɗaya daga wayar samsan bai kamata a ce kana yi ba, kuma ka zo kana magana a kan mara lafiya. To na ji, ba inda zan je sai na gani ga matata, ko kuma idan na ga dama ma a nan zan kwana, babu wanda ya sai hana ni. Dan halakka fasa, babu ruwan wanda ni. Idan za ka ci gaba da duba ta malam ka ci gaba, in kuma za ka ci gaba sai ka ci gaba da magana taka. Kwafa dakta yayi, sannan ya ci gaba da yi mata treatment din gaban nata, yayin da yake sa bandeji na nan naɗe wajen. Sosai ya gyara mata wajen, har jinin ya daina zuba, sannan ya koma saman kanta inda wannan glove din ya faɗo mata ya fasa mata kai. Kafin ya fita sai dai ya sake ɗora mata ruwa da kunne ya fice daga cikin ɗakin. A ɓangaren Fadila kuwa jinya ta yi sosai domin ta jigata da dokan da Arif ɗin ya mata. Gashi abin takaici, iyayenta da mayan uwanta sun juya mata baya. Gabaki ɗaya duniyar ta daina mata daɗi, ran ta matuƙar ɓace, na haka ta kwado aniyar ɗaukar fansa ta kowace siga akan sai ta rama abin da Arif ɗin ya mata, domin ya ci zarafin da yawa, ya mata abin da ko karya bai kamata a mata ba. Nisa ta sannan ta ce, zan rama, wallahi inda iyayena da jini suka haife ni ba da ruwa ba, sai na rama Arif. Sai na maka abin da har ka mutu ba za ka taɓa manta da shi ba. Sai na yi maka abin da idan ka tana shi a cikin zuciyarka sai ta buga da ƙarfin gaske. Haka dai Fadila ta ci gaba da cin alwashi, tana kuka game da surutai barkatai. Kamal kuwa tun da Arif ya katse wayar yake yin jimami da kuma takaici. A matakar fusace ya kalla abokanan nasa yana mai faɗin, kun gani ko? Kun sa mutunci na ya zube. Sai da na ce ba zan kira shi ba, amma ko dake sai na kira shi. Wai saboda kada in ya mutu a sarke mu. Ai gashi nan, kun sa ya sake ɓata min rai. Wai har ni zai kalla ya ce na je ni nemi yafiyar wannan ƙaramar yarinyar. Yarinyar da inda na yi auren wuri, da tun na aje kamar ta. Shi ne za a je na ji na ba ta haƙuri saboda kawai na faɗa gaskiya. To wallahi da ni yake zancen. Gaba ɗaya daga shi har yarinyar, sai na sa rayuwarsu cikin haɗari. Ga wai to ka fasa kashe su ne? Ni fa wallahi tun daga lokacin muka yi wannan zancen, har mafarkin nake na zama alaji, ina sadaukar da dukiyar AR. Ban fasa kashe shi ba. A inda ka ga na fasa kashe Arif, to gaskiya sai dai idan mutuwa ne. Ha ba oga, ai kuma ka mutu baka kashe su ba, mu za mu kashe shi. Ɗaya daga cikinsu ya bashi amsa. Shikenan, ne zan wuce gida, ɗan miƙon mu wacan giyar da tanaji ta daddare. Sai oga, kana gudu muna bin ka da la haula. Ni bai idan aka ce ba kai to ni ma babu ne. Wanda daga cikin sai magana murya shi a dakushe.
alamar ya shayi tatul. Suna maganar ɗin ya ɗauko bukiyar ya mika mashi. Allah ya kiyaye hanya, sai da kai oga, shirin mutum da aljan Allah ya kare. Amin. Kamal ya faɗa tare barin wajen. Tunda dakta ya gama yi wa Afnan treatment ɗin ya fice daga cikin ɗakin. Sai ta koma daga ita sai Arab a cikin ɗakin. Sau ne yake ya kwantar da ita a saman jikin shi. Samson baya son fita daga cikin ɗakin. Da gani yake kamar Afnan za ta ƙara tashi da farwa jikinta da jikinta ciwo. Har wannan lokacin a zaune yake a saman gadon. Ɗauko shi ya lalubo lambar da yawa sai da layin ya sake kira, amma har wannan lokacin ba a ɗaga ba. Na haka ya hau kan lambar ya shiga rubuta message kamar haka cikin harshen Turanci. Assalamu alaikum. Dakta, ina fatan kana lafiya. Ni ne dai wanda yake neman ka ido rufan nan. Kuma ba zan gaji da neman ka ba, ko da kuwa zan rasa raina a ta haka ne. Dan Allah dakta, ka taimaki rayuwar karamar yarinya Afnan. Tana cikin wani hali na tausayawa, kuma an tabbatar min da cewa kai kaɗai ne za ka iya mata wannan aiki. To don Allah ina mai neman tausayawa daga gare ka. Ka taimaka, ko ta sanadiyar ka ne ka ceto rayuwar baiwar Allah nan. Ko da a ce ba za ka kira ni ba, to ina mai dakon jiran message ɗinka yadda ne maka. Don Allah ina so ka amshi roƙona ka taimaka min. Ka taimaka ma wannan yarinyar. Wata rana kai ma Allah zai taimake ka. Daga haka ya tura saƙon, sannan ya ajiye gami da rumfa ido yana mai jiran tsammani. Shiru ya ɗanyi na ɗan wani lokaci, can kuma ya ƙara ɗauko da ya duba, amma shiru babu alamar shigowar saƙo. Da haka sai kawai ya shiga lambar mutumin da aka bashi, aka ce yana ƙasar Amurka. Ringin ɗaya, na biyu, a na uku ya ɗaga. Cikakken dattijo zaune cikin 'ya'yan shi da kuma jikokin shi na wasa da su. Kiran da Arabi ya mishi ne yasa ya tashi tsam ya koma gefe, ya ɗauki wayar tare da karar a kunne yana mai faɗin assalamu alaikum. Daga ɗayan bangaren Arabi ya amsa mishi da wa alaikum salam. Barka da wannan lokaci, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah. Amma sai dai ban gane mai magana ba. Dama baka san ni ba. Da farko dai ni suna na Arif. Ana kirana da AR. Ni haifaffen kogi ne, kuma yanzu haka ina zaune tare da dangi da kuma matata. Masha Allah. Malam AR, ko za ka iya faɗa min dalilin da ya sa ka kira ni? Da kuma inda ka samu lambar wayata? Wannan abu ne mai sauƙi. Na san dai ka san Alhaji Ilu da ke ƙasar Faransa. Na san shi. Babban amini na ne ba. To shi ne ya ba ni lambar ka, ya ce na tambaye ka wani dakta. Ba mamaki za ka iya sani shi ko kuma ka iya haɗa da shi. Oke, to babu damuwa, ina jin ka. Ya ce min sunan shi Layon. To gaskiya ni dai ban san wani mutum mai suna Layon a nan ba. Kuma anya sunan daidai ya faɗa maka? Tabbas za ka yi faɗa min sunan shi. To gaskiya dai a nan Amurka babu wani mai wannan sunan, sai dai ko ka kira shi ka sake tambayar shi. Bawan Allah, dan Allah ka taimake ni. Wallahi ina tsananin buƙatar wannan likitan. Samsam ba na son na rasa rayuwar 'yar uwata, dan Allah ka taimaka min. Janjana kai yayi, sannan ya ce wallahi da gaske nake maka, ban san me wannan suna a ƙasar nan ba, amma ko za ka ba ni ɗan takaitaccen bayani akan shi? Me yasa Arab ya sannan ya ce shi dai an ce min likita ne kuma soja ne, haka zalika ƙwararren lauya ne. Tabbas na san shi, na san me wannan suna. Amma kuma likitan me aka ce maka? An ce likita ne wanda yake aikin mata maza. Ƙwarai kuwa na gane shi. La sarki bawan Allah. A nan ƙasar idan da za ka kewaye kana faɗar Layon, to babu wanda zan saurare ka. Domin shi wannan mutumin da kake gani ba ga magari ba ne, irin mutane, kowane irin mutane. Ka san da sunan da aka san shi da shi a nan Amurka? A'a, sai ka faɗa. To a nan Amurka ana ce mishi Bosman. Shiru Arab yayi tare da ƙara maimaita suna a bakin shi, sannan ya ce to don Allah ina kake tunanin zan same shi? India kuma har yana nata.
muddin baya India to yana London. Zaro ido Arab ya cike da madaukakin mamaki yana mai faɗin, na shiga uku. Yanzu kenan kai ma baka da tabbaci inda za a same shi kenan? Dan Allah ka faɗa mu. Gaskiya na faɗa maka yaro. Ni kaina ban taɓa ganin shi ido da ido ba. Amma shi Alhaji Ilin ai ya taɓa ganin shi. Tunda ka ce na taimake ka, to zan taimake ka. Zan baka wata namba ta wata mata Hajiya Fatima. Tana zaune a can ƙasar India. Za ka iya samun wani information daga gare ta. Cikin Arab ne ya sanyi, dan da yake ji kamar ya sare. Ya daina neman wannan likitan, amma dai sai ya daure ya cije ya ce, to dan Allah turo min nambar ta. Sannan ka haɗa min da nambar likitan wadda ta Indian idan ka sani. Yana gama faɗar haka, ya yi godiya sannan suka katse wayar. Tagumi ya zabga, tare tallaba haɓar shi yana tunani. A sarki bawan Allah. Cikin 'yan kwanaki kaɗan ya biya zugi ya rame sannan ya fita hayyacinsa. Mutum fari kakkaura sai gashi yanzu ya koma baki kuma ramame. Zuciyar Arab ta kuki take kamar za ta faso kicin shi ta fito saboda tsabar bakin ciki. Magana ya fara yi shi kadai kamar wani zararre yana mai faɗin, Bossman, Lion, waye kai? Me yasa kake ɓuya? Dan Allah muna buƙatar ka bayyana mana kai. Hannu ya kai yana mai shafa fuskar shi. Kawai sai ya ji ya shafo ruwa. Ashe yawa yana saman fuskar tashi bai ma sani ba. Yana tsaka da wannan tunani, ya yi shigowar sako cikin wayar tashi. Da haka da sauri ya duba, wadda aka rubuta Bossman ya fara kira. Sai dai abin mamaki ta ma ya kira amma tana shiga kuma ba a ɗauka ba. Da haka ya ɗauki lambar farko da likita ya fara bashi, ya kira, shiga ta yi, amma ba a ɗauka ba. Lambar da Alhaji Ili ya turo mishi da ƙasar Amurka nan ma ta shiga, sai dai ita ma ba a ɗaga ba. Ta ma kiran ba a ɗaga ba. Hakika wannan abin ba karamin kulle mishi kage ba. To kenan a ina yake da zama a cikin wannan garuruwan guda uku? Sannan ta ya aka duk lambobin nashi guda uku suke shiga? To idan haka ne kawai raina mun hankali mutumin nan yake. Baya raye, kawai wahalar da ni suke yi. Dan idan yana raye, to amma kuma ya aka yi sunayen shi ya zagaye duka wannan duniyoyin. Ni na rasa kan abinda mutanen nan suke so su yi da ni. Anya ba haukata da ni suke so su yi ba. Kwakwalwata ba ta da wannan abin da suke kokarin dora mata ba. Amma dai bari ita ma wannan matar da aka ba nan bata in sake kwada in ci. In ga gudun ruwanta. Na ji da me za ta zo min. Yana gama wannan tunanin, kai tsaye nambar Hajiya Fatima ya kira. Bugu ɗaya Annabi ta ɗauka tare da yin sallama. Kai daga jin muryar matar, ka san ta daɗe a duniya. Yanayin murya ta kaɗai zai tabbatar maka da tsufanta. Amsa mata sallamar Arab ya tare da yi mata bayanin abin da ke tafa da shi. Cikin zakwa tsohuwar ta ce, waya kuma Bossman? Ni gaskiya ban san shi ba. Idan ma an ce baya amfani da suna ɗaya a garuruwa biyu. Ina tsammanin a nan garin shi ma akwai sunan da kuke kiran shi da shi. Amma dai likita ne wanda yake aikin mata maza. Oh, ai sai ka ce min Dr. LBMAY. Me wannan sunan yake nufi kuma? Ni ba ma wannan ba, to a ina zan same shi Hajiya? Da gaskiya kuma yana raye? Tabbas Dr. AY yana raye. Kuma ina tunanin duk wani neman sama da kake ya sani. Ya sani kuma. To amma me yasa ba zai bayyana kanshi a gare ni ba? Na sha matukar wahala fa ina neman shi. Baka san wane ne shi ba, shi yasa kake tunanin haka. To waye shi? Ban sani ba. Ni na san na taba ganin shi sau 3 a rayuwata. Kuma duk ƙarshen shekara ne muke haɗuwa da shi a ƙasar Saudiya. Okay? To yanzu ina dai zan same shi? London. Yana can. Yanzu haka a can zaka iya samun shi idan ka je, amma ba ni ma ba ni da tabbaci. To kenan, to da Allah ko ki ma zaki ba ni lambar tashi? Sai na kira na ji. Tai. Ina fashin matukar wahala. Gaskiya wannan mutumin yana da matukar girman kai da kuma nuna takama. Ko kaɗan ewa ba haka yake ba. Kai ne dai baka biyo ta yadda za a yi ka gan shi ba ne. Amma a gaskiya ba ya da waɗannan halaye da ka lissafo. Ba za ki gane ba ne madam. Wannan mutumin na yarda ya wuce dukkan wani tunani na. Yau kusan sati 2 kenan ina neman shi. Kullum cikin kiran layukansa nake da ake bani. Ina kuma tura mishi text message
amma ko kaɗan ko sau ɗaya bai taɓa tsayawa ya saurare ni ba. Yana tunanin ba da gaske ba ne nake neman shi. To in ba da gaske ba ne me yasa zan dinga wahalar da kaina akan neman shi? Ko kuma ya yi tunanin so nake na gan shi kawai don na ji daɗi. Ni fa namiji ne ba mace ba. Balle ya ce ina neman sa don wata buƙata tawa. Da gaske har yanzu baka yi yadda za a yi ya taimaka maka ba. Da gaske ka yarda da ni. To me ya kamata na yi kenan madam? Sunansa na asali za ka nemo. Tabbas idan ka nemo sunansa na asali ka tura mishi saƙo, to ina da yaƙinin cewa ke zan iya rantse mama da wallahi ko minti 5 ba zai ƙara ba za ka kai kiransa. Sunansa fa kika ce. To ni yanzu a ina zan samu sunan shi wanda kowa ma bai san sunan nashi ba, kuma menene amfanin nemo sunan nashi? Sunansa yana da matukar amfani a cikin wannan tahiyar taka, domin kaf nahiyar nan ɗaiɗaikun mutane ne waɗanda suka san asalin sunansa, wanda iyayensa su ne da kansu suka raɗa mashi wannan sunan. Ko ni kaina da kake gani ban san asalin sunan shi ba, to amma ina zan san sunan nashi? Ka je ka duba duk wata kafa ta sadarwa, idan Allah ya taimake ka sai ka samu asalin sunan shi na AY ɗin nan, ka gano me AY take nufi. Tabbas ka yi hakan, to tabbas zai yarda da gaske kake neman shi, domin har ka yi ƙoƙari ka samu asalin sunan shi, don ba kowa ba ne ya san shi. To shi kenan madam, na gode ƙwarai da gaske. In nan Allah to ki taimaka ki turo min nan fashi da yake amfani da ita a ƙasar London, sai na jarraba sa'ar tawa. Daga haka suka katse wayar bayan sai yi sallama da juna. To ma sauraro, da alama fa Arif tafiya ta ɗan fara nasara. To Arif sai bari mai ma'adda Allah ubangiji baka ikon gano ma'anar wannan AY ɗin da take nufi, ko wannan likitan zai taimaka ya ga saƙo ya maido maka da reply, domin dai a taimaka a fito nan daga cikin wannan hali da take ciki. Dan tabbas in ba a fito fa akwai rigima, akwai katubara, kuma akwai barazana. To Allah ya samu dace. Masu wannan larura kuma ubangiji Allah ya kawo muku agaji da kuma tallafi. To bari mu dakata a nan, duba ta da lokaci, sai a tara a shi na gaba dan jin ta a cikin wannan labari da muke kawo muku nan mata maza. Wanne na buka sanne ke kawo muku wannan channel ta mu ta Hausa Nobel TV nake cewa, dan wannan ne farkon zan kawo wannan channel ta mu, to ku danna mana subscribe sannan ku tauna alamar karsu domin sanar ku zamu dora sabon shi. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na bidiyon ga abokananku da ke sarfezo. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section game da tafi da muke kawo muku. A huta lafiya.